Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau muna cikin darasi na 12 a cikin wannan shiri namu. To, kamar yadda muka saba, zan faɗi phrase so biyu sannan sai in faɗi fassarar shi. This is a water. This is a water. Wannan ruwa ne. This is a bottle. This is a bottle. Wannan kwalba ce. The bottle is in the man's hand. The bottle is in a man's hand. Kwalbar tana hannun mutumin. This is a glass. Wannan tangaran ne. This is a glass. Wannan tangaran ne. It is on the table. Yana kan teburi. It is on the table. Yana kan teburi. Now the glass is off the table. Yanzu tangaran ɗin baya kan teburi. Now the glass is off the table. Yanzu tangaran ɗin baya kan teburi. The glass and the water are on the floor. The glass and the water are on the floor. Tangaran ɗin da ruwan yanzu suna turbaya, suna ƙasa. This is a bottle. Wannan kwalba ce. And this is a bottle. Kuma wannan ita ma kwalba ce. This and these are bottles. Wannan da wannan kwalabe ne. These and these are bottles. Wannan da wannan kwalabe ne. This is a glass. Wannan tangaran ne. And this is a glass. Shi ma wannan tangaran ne. These are glasses. Waɗannan tangaraye ne. These are glasses. Waɗannan tangaraye ne. That is a bird. And that is a bird. Wannan tsuntsu ne. Shi ma wancan tsuntsu ne, shi ma wancan tsuntsu ne. Those are birds. Those are birds. Waɗancan tsuntsaye ne. They are birds. Waɗancan su tsuntsaye ne. They are birds. Su tsuntsaye ne. That man and that woman are there. That man and that woman are there. Wancan mutumin da wancan matar suna can. This man and this woman are here. This man and this woman are here. Wannan mutumin da wannan matar suna nan. To alhamdulillah anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau.